a'a to ni in kana so ku yi mini adalci ku tambaye ni abin da yake afkuwa wanda na kasa gyarawa. na muna magana ne game da gwamnati gaba ɗaya wadda kake shugabanta. Allah taimake. A'a ba lallai a ce komai da komai da sanin ka ko da amince ko tsari. amma ai wannan yanzu waɗannan abin da kuka zo ina magana da ku na taɓa yin haka duk shekarun bakwai da nake nan. Wannan hirar da muke a sanyi na baka taɓa yi. To muna godiya. A'a ba tukunna, kada ku gode tukunna, ku bari sai mun gama. Muna godiya ranka. To dai saboda haka ina so ka fito ka gaya min gaskiya abin da ka sani, in ba kana tsoron ka aje ka koma gida wasu baka kashi. Zuwa. Oho masu laifin. Ina so ka gaya mini abubuwan da aka lura da su, aka zo aka gaya ma gwamnati abin ta'addar da mutane ke yi. Wasu sun fito suna cewa aisu sun fi karfin a hukuntar da su. Allah ya taimake ka, ya aka yi da irin kudaden da aka kwata a gurin wanda suka yi sace-sacen dukiyar gwamnati? Na ga maka a lokacin da muka zo na ce ka je bankin tarayya da NNPC ba su sace mai daga 1999 zuwa 2015, wato kafin mu zo. A kowace rana ana samun ganga miliyan 2.100 akan dala Amerika 100. Sau da haka Najeriya tana samun kullum miliyan 2.100 sau 100. Ka je ka yi lissafi ka gani wasu hanyoyin tun lokacin PTF. To da muka zo baya ga abin da ake yi a arewa maso gabas na gama na ta'addanci yadda aka samu sauki, kudin mai ya faɗi zuwa dala 37, yawan man kuma ya koma rabin miliyan. 'Yan ta'addanci na ce an sake su, sun hana tonon man, kuma man ya zo ya daina sayuwa. Na ce idan aka tsaya aka yi lissafi da abin da muke samu cikin lokacin da abin da ake samu kafin mu zo, lalle za ka yi ba mu wannan gwamnati. Ai Allah ta wake kai, mu koma dai kan wajen tambaya da ne. To mutane da ake cewa an same su sun saci kudin wani, kuma kudin ne wasu masu gasa, kudin ne zahiri ba abin kudi ba. An kai su wurare da yawa an jirgi, wasu cikin rumbu inda ake sa hatsi, wasu sun haka rami a makabartu sun rufe, wasu sun sa a gidan kaji, wasu sun kai waje da sauransu. An sun same su, an nuna mana hotuna na irin waɗannan kudade. ba an kai su wurin shari'a ba? A'a su kudin ne nake tunani. Su kan wancan an kai su wajen shari'a, an kakkama wasu da ake cewa kuma daga baya ma an yafe musu ko an sallame su. A'a ba dai yafewa ba, ni ba da za a kama mutum da laifi irin wannan in aka yi shurin hukuma wurin alƙali